Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a yau za mu yi bayani ne akan idan wayarka tana ba da matsala, tana rubuta ma unfortunately kaza has stopped, ko kaga misali ta ce ma unfortunately YouTube has stopped, ko sauran dai applications. Wani Play Store ne za ga sun sa Google Stop has stopped. To yau insha Allah za mu nuna yadda ake gyarawa. Kafin nan da Allah, idan baka mana subscribing ba da Allah muna nema ka je can ƙasa ka mana subscribing, sannan in bidiyon nan ya burge ka sai kai mana like. Yawwa, to yanzu za mu je farko, za ka shiga setting ne. Idan ka je setting wayarka, yawwa kamar yadda kuke gani nan inda aka rubuta setting, kowace waya da tata za ka danna setting. Kowa ya san inda zai shigo setting. Idan ka shiga setting sai kai ƙasa, kai can ƙasa, kai ƙasa inda ka ga an rubuta manage application. Ka ga mu namu gashi nan. To idan ka shiga, kana shiga zai nuna ma ga wasu zaɓuɓɓuka nan a nan, kuna gani kamar ga wani nan ga wani can. To kawai abinda za ka yi, idan kana so ka je zuwa na gaban, za ka jawo screen ɗin haka. Idan ka jawo shi, wannan zai taho, ka gani. To sai ka yi ta jawo shi, sai ka je har inda aka rubuta all. Kun ga muga inda aka rubuta all, ga washi nan a sama. To sai ka yi ƙasa. Mu bari mu ɗauka kamar misali YouTube ne yake sa mana YouTube has stopped. To sai ku je kan YouTube. Bari mu zaɓa misali, za mu muku kamar misali mu ce YouTube. In ba mu gan shi ba, bari kawai mu yi amfani da yawwa ga YouTube nan. Kamar yadda kuke gani, kafin ku danna YouTube nan, mu za mu muku misali ne da YouTube ne mu yake rubuta mana YouTube has stopped. To za ka shiga menu, gashi nan kamar yadda kuke gani mu a nan ƙasa za ku ga a rubuta menu. Wasu wayoyin a nan za ku ga wasu 'yan ɗiɗɗigo haka guda 3 a nan, a daidai nan a tsaye. To nan shi za ka taɓa. Kana taɓa shi zai kawo ma wannan fuska. Za ga a rubuta reset app preferences. To kana danna shi zai kawo ma shi, sai ka sa reset app. Wasu yes zai kawo ko no, to ya ka rubuta nan reset ɗin, kakkai cancel. Kana dannawa, yawwa sai ka koma kan application ɗin. Kamar yanzu mu wannan ne mun ce za mu yi misali da shi. Idan ka shiga, kana shiga kawai farko abin da za ka danna post stop. Kana dannawa sai ka danna OK. Kamar yadda kuke gani mun danna, sai ku yi ƙasa. Idan naka nan ba a yi clear cache ba, sai ka yi clear. Bayan ka yi clear, sai ka zo nan sama shi ma ka danna clear data. Kamar yadda kuke gani za mu danna, sai ka danna OK. Kamar haka yadda kuke ganin haka, to shikenan ka gama aikinka. Sai ka koma baya, sai ka je ka shiga app ɗinka. Za ka ga ya daina da ikon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga mu YouTube ɗinmu, kana shiga, in dai ka da data, yanzu da yake ba mu buɗe data ba, za ku ga ya daina yi insha Allah. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Da Allah ku manta ku mana subscribing. Mun gode.